wanda bisa ikonsa da hikimarsa ya ba mu iko za mu ci gaba da karatu da cikin littafin mukama, wanda mukama ta biyu ce wadda mun zo gabar da shi Harisu bin Amman ya zo labirari ya taras yana ciki sai ga malamin su kuma ya zo amma bai san shi ba ne, wanda ya zo cikin gemu ga shi nan dai kamar cikin wahala a kan bayan ya zauna cikin labirari ya ce dama ita kuma labirari matattara yan birni ne. In an ce yan birni kuma na nufin masu ilimi da baki masu neman ilimi da za ka kowa yana ta duba littafi, kowa yana duba shi kuma da ya zo sai zauna a can gefe a ƙarshen mutane yana ta bayyana abubuwan al'ajabinsa, mutane dai suna ta sauraron sa, amma daga ƙarshe sai ya tambayi wani a cikinsu ya ce wani littafi ne kake duba wannan, shin me ka gani a ciki wanda yake sabo abin ba da sha'awa wanda ka sin kayo a kansa, menene ka gani wanda yake abin da yake mai barakuwa wanda ka ji daɗinsa, wanda da shi a wani lokacin abin da yake ishara zuwa gare shi zuwa ga tashbihi ne. Abin da ke nufi da tashbihi shine kamar mu a Hausa mun lokacin da aka yi yanci wai barewa ba ta haifan ɗan tabo yadda yana rufe ne kuma yake cewa akwai wanda kuma ake faɗi a turai shine wai like son like father, shine a ce a wannan abubuwan sai ya ɗauka ko kuma kamar kaza. To sun Larabawa suna da wani abin da suke kira tashbihi, inda ake kamanta mutum da wani abu wanda suka haɗu a wani abu amma siffar ta fi bayyana ga wancan saboda nuna darajarsa ya kai wannan, suna kiransa tashbihi, wanda ba shi ne dai mahallin ba amma za mu gaba da mukaddamarsa. A su a tashbihi suna da rukunai guda hudu, arkanun tashbihi shine akwai mushabbahu, akwai mushabbahun bihi, akwai adatu shabbai da tasbih, sannan kuma akwai wajen shabbai. Wannan su ne abubuwa guda uku da ake lura da su, wanda kuma in aka ana mejoring ko kuma za a assess din mutum ga iya balaga wurin tasbih ana lura da wayan. Shi mushabbahun shine wanda ake shi mutumin da ake so a kamanta shi da wani. Mushabbahun bihi kuma shine wannan da aka kamanta shi da wancan, wannan ana kiran su tarafai tasbih, su ne gefa biyu. Adatu tasbih kuma shine kalma ko kuma harafi da ake amfani da shi wurin nuna kamanneniya ɗin. Wajen shabai kuma shine ta ina suka yi kama. Misali a ce zaidun ka asadin fi shaja'ati, zaidun ka asadin fi shaja'ati, zaidu kaman zaki ne a cikin me jarumta. Kaga zaidu yanzu shine mushabbahun, asad shine mushabbahun bihi, kaf din nan shine adatu tasbih. Wajen shabai kuma shine shaja'a din nan, kamar an ce wane kaman ubansa a gurin kyauta, kaga shine mushabbahun, uban ne mushabbahun bihi, sannan kaf din shine adat, kyautar kuma shi yasa ka gadar wa ɗanka abinda in an faɗa zai alfahari da kai. Shine can zuwa yake cewa wa auris banika ba'daha wa tazawwaji, da ya fara da walau kana hamdan nasi yukhlid lan tamut walakin fihi albaqiyatu birasa, yace walakin hamdan nasa laysa bi mukhlidi walakin fihi albaqiyatu birasa, fa auris banika ba'daha wa tazawwaji. Da yawancin mutane za su rayar da mutum su hana shi mutuwa, da kai ba za ka mutu ba. Yake gaya wanda yake yabo ne, yace amma yabo cewa kai mutumin kirki ne ba sai hana ka mutu ba, amma ka gadar wa ‘ya'yanka yabo mai kyau. Duk ranar da aka ce wane kamar uwansa ne, to lalle uwa in ya bar abu mai kyau ai uwan zai ji daɗi. A kwanan da ana cewa sakata ba da shi wani uwansa ne, dan magana al'amari ya bashi. Ba za ka ɗauke shi ne wani abubuwa guda huɗu in an same su. To a hikimominsu suna iya zuwa da dukkan huɗu, kamar yadda na kawo na farko, zaidun ka asalin bishaja, kaga dukkan hudun ya su. Zaidu kamar zaki a jarumta. Za a iya kuma zuwa da zaidun asalin bishaja shaja'atan, zaidu zaki ne a sadaukanta, kaga shi da harfin tasbih
kuma zuwa da harfin tasbihi a shafi wajen shafa'i ne nan ma don a ga girman kwakwalwarka a ce zaidun ka asali kaga yanzu ba an bashi wajen shafa'i ba amma kai ka gane yanzu wanda ya ce zaidun ka asali fi shaja'ati da wanda ya ce zaidun asalin shaja'ati da wanda ya ce zaidun ka asali ai in ka duba kimar girman maganganu daban-daban ne a gurin mizanin awo yaya kuma za ka yi da wanda ya ce zaidun asalin kawai ya shigo ya ce zaidun zaki ne kaga wannan ya kai iyaka kololo da sai kuma wanda ya ce asalin zaki ya shigo to shi ne abin da zai nuna mana mun shiga za mu kawai nan bambance kaga wanda ya kawo na farko bai kai na biyu wurin girman daraja ba na biyu bai kai na uku ba na uku bai kai na hudu ba na uku bai kai na biyar ba to shi ne shi ya ce masa ka annama tabassimu al-lu'lu'i mu'aradin aw baradin aw akhadin yace ka annama shi abin da ya gani ya kayatar da shi a wancan littafin shine inda ake siffanta wuta aka ce ka annama tabassimu ka ce tana murmushi al-lu'lu'i akan lu'lu mu'aradin wanda aka tsara shi au waladi ko kankara au akaɗe ko kuma auduga ka anna yana daga cikin halatun tasbihi ka anna yana daga cikin su tabassimu tana murmushi amma ba a bashe ta ba ai sai al-lu'lu'in yanzu mushabbahu din babu shi ana so siffanta hakora ne amma sai aka shafe mushabbahu ba ka hakoran ba sai ka ga abin da ake kamanta hakoran da shi kamar tana murmushi ne akan rukulun ko wanda aka saka shi kaga zai zo gurin istiwa'i kenan zai zo ko gurin haske duk zai ɗauki wannan kaga nan an kamanta wushiriyar da take murmushi da shi gurin daidaito kashe mai lu'ulu'u ne gurin mai daidaito da kuma haske ɓambara ne ko kankara sanyi kenan au a kaɗe ko kuma auduga wurin haske kaga nan ba a kawo wajen shabai ba ba a kawo mushabbahu ba to shi ne ke ga lalle wannan ya yi bajin to dai karanta wannan ya ce fa inna wannan abda'a shi ne mafi kayan tuwa fi tasbihi a cikin tasbihi al-mudain wanda aka je fi cikin wannan littafin fa kana lahu sai shi tsohon ya ce masa kana lalabe shi ya abin mamaki ya lalabe ya abin mamaki wani zai ake abin mamaki ga tsogartar da ilimi laka ji tasmanta ya haza za warabi shi ya haza ya wannan laka ji tasmanta ka kumbura za warabi kumburin ne kashewa yana da jiki mutum ne kumbura da ciwo ga shi nan yana da kuku sai ka cewa da su suke jin daɗi a garin nan daga yin bai sa ba sai fara yake duke shi alhali bai da koko kawai a rai na nuna shi wannan ma wani abu ne da za ka faɗi ya kai wani abu wani fakta ta yi hura wuta fi gani darmin a inda ba a hura wuta aina anta ina kake min albaitin nadar ka je gidan inda ake kawo da ya goma na daidaya aljami'in wanda ya taro mushabbahatin sagari in akan wushiriya kake magana ka je ka samu baitoci mana da suka zo daban-daban wanda suka zo da kamanni daban-daban sai rera shi din kenan yana son nuna masa akwai wanda ya gwanta ke nafsi bilahun da sagari raka maksimuhu wa zanahu shanabun nahika min shanabi yaftaru al-lu'lu'i radabin wa anbaradin wa an akarin wa an alfin wa an hababi yake nafsi raina fida'un fansani da sagarin da wushiriya da mafsin wurin murmushinsa raka ya kayata shanabin ruwan wushiriya wa zana ku ya kayatar da shi na hika ya ce kamin shanabin daga ruwan wushiriya to ga inda zai kawo bashi ya taro yace tana murmushi an lu'ulu'in ga lu'ulu'u raɗaɗin ɗanye wa an barade akan kankara وأن أقائم كما أقائم أولوغا وأن ألهم قري وأن حبابي دكما هم أروا
to ba yawan abubuwan da ya kawo ba shi a nan babu adatu tasbihi babu wajen shabai babu mushabbahun bi shi abin da ya kawo kawai a babu mushabbahun ka sai kawo mushabbahun bi kaga shi wancan a baitinsa ya kawo adatu tasbihi da mushabbahun bi abinda babu a gurinsa babu wajen shabai babu mushabbahun shi kuma wannan sai ya kawo nashi babu mushabbahun babu adatu babu wajen a daraja wanne ne wannan baiti ne sannan ka dubi abubuwan da ya jera ya ce ka ce kana murmushi a kan ruku mai haske tashicinsa ko kuma a kan kankaran da shi tun ya ambata a shan ko kuma a kan auduga da ya kawo duk ya haɗa su akwai wa an ɗalihin fure wa an haɓaɓin da kuma kumfa ruwa lokacin da kuma ya doso kumfansa ka dinga gani gano da wani don tabbatar ya kora ta ka za ka fuska a jaro fasta jajahu man hadara wanda suke wannan guri a labirari duk sai suka nemi baiwarsa ma'ana kowa sai karkato zuwa gare shi domin abin da ya kawo nan abu ne mai barakuwa shi ne wasta halaku suka nemi ya warware musu wannan jumla ya fassara musu ita wasta adahu suka nemi ya maimaita musu ita ma minhu gare su wasta malahu suka nemi musu shiftarta ma'ana ya karanta musu kamar ya dictate musu su dinga kufama wasu ila suka tambaye shi liman hadal bait wannan liman hadal bait wannan bait na waye ne a ina ka samo shi kai kuma wa hal hayyun qa'iluhu shin wanda ya faɗi baitin nan yana raye an mayitin ko ya mutu qala shi ai mun dai na rantse da Allah dan haku gaskiya ne a haku shi ya fi cancanta an yi taba abi wani sirrin ga gaskiya hakikun shine mashancanci bi an yustama a saurara gaskiya kan in ka kishi ka saurara ka ji innahu ya qawm innahu lamarin da shani ya qawm ya ku mutane da najikumul mudniyo ai mai baiti shine yake ganawa da ku izin yau din nan ma'ana yana nufin ni in ne mai baiti ni na kirkiro baiti ba wai wani da ya kawo shi ba kaga ga ai ba su mamaki karshe da yake ga yanayin sa kana ce baka annal jama'a su din shi baka annal jama'a kashin jama'a irtabat sun yi kokonto ina da wata da danganta wannan baitin zuwa ga kansa suka ga kaman ba shi ya kamata ya ba kuma kamar ilimi ya kamata ya zama to ba ka zo kana shika baki wa zai fito wa zai kaza su wani a'a shi mai ilimi lokacin da ya faɗa ma ayi mamaki in an ce shi din ne shine ilimi wannan ba tasdika kuma sun ki gaskanta akwai alaman sun ki gaskanta tasdika diyoti gaskanta da awar da yake fata wajjasa sai ya gane ma hadisa abin da ya motsa fi afkari cikin tunaninsu wa faɗa na ya fahimci lima faɗa na ga abin da ya koya minastin kari na inkari na musu da suke so sai ya gane haka ne wa hazara sai ya kare kansa wa hazara sai ya kiyaye an yabo da ilai zan tun zargi bai zo gare shi ba ma'ana tun defense bai zo gare shi ba dama lokacin da aka fara tambayan ka kare kanka to don zaka shiga damuwa abin da ya kamata kai kin ne zaka nemi su nemi kariya aw ya aqul wasu ko an ya riske shi fakara sai ya karanta musu ayar nan inna ba'da zanni ismu lalle fa zato zunubi sun makala sai shi musu ya ruwatul kariri ya marwaita baitoci na waka tunda dukkan kunan ƙwararru ne kun iya wa kusatu qaulul marid ya masu jinyan maganan nan na mara lafiya inna khulasatal jawhari inda ake tabbatar da ingancin jawhari tazaharu sarkakan jawhari tazaharu yana bayyana bi sabki da an kera ka ma'ana in aka je aka kera nan ne za a tabbatar da ingancin skonia gold ka dauke shi ka kai shi makera a nan ne za a tabbatar da gold ne ko ba gold ba wayadul haqqi halun gaskiya tazdau shi yake ketar da a shakki mayafin nan na kokonto idan har kana kokonto to gaskiya ko zai yaga shi wa gaskila kuma an faɗi fi ma gabara ga abin da ya shuɗe minan zamani na daga zamani inda imtihani lokacin jarrabawa yukramu rajul a lokacin da ake girmama mutum aw yuhanu kuma a wulakanta shi
idan kana so ka gane mutum mai daraja ne ko mai girma ne kar ka jarabce shi ka tambaye shi daga irin amsan da zai baka a nan ne za ka san mai daraja ne ko mara daraja ana girmama mutum a lokacin yadda zai bada amsa wani sai kaga ya samu 100%, wani ko zai zama 5%. in suka fito suka ga ganin za ka musu daban-daban. wa ha ana yace saboda haka gani nan kan aratu tabi'ati na bijirar muku da koyayyen al'amari na bil ikhtibari ku jarabce ni ku bi jarrabawa. wa aratu na bijirar muku hakibati gurgami na ana ikhtibari bisa izina ko ba ya tambayi abin da yake so idan ban ba da amsa ba sai ku kuntu akan wancan kaga ba kai matsayin da kai ba ku yadda ba a ka yanzu shi yake musu ku yi kaza faftara ahadun min hadaman hadar ɗaya daga cikin wanda ke labirari da yake matattara ne na ilimi ba wa ɗan gaji na cewa ba ka isa ba ƙarya kake a sai wani ya zabura wa ƙala ya ce a arifu baita ya ce na san wani baiti daga cikin baitoci lam yunsab da ba a saka shi alamin wali akan takalarsa ba ka sai idan ana binne din lokacin da ake majanyi din nan sakan majanyi akwai wani sanda da ake jefawa a tafiya a fitar aika da shine takara shi to na san baitin da ba a tafi da shi akan wannan ba mana ba a rubuta shi ba wala sama karihatun bi misali babu wani tunani da ya samar da misali sa wa in asarta idan kana nufin iktilaba ka zabi fisgan kuluban zukatan mutane ka tabbatar ka ja mutane su yadda da abin da kake faɗin nan fanzin ka sara ala hadal usulubi ka sara mana waka akan wannan tsari ka kawo mana baiti wanda zai tafi daidai da wancan din to sai mu yadda da ke cewa kai din sai na ga wannan baiti shi ne wanda za mu tashi sai mu zuwa idan Allah ya ba mu iko da fata abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu gadarsa abin da muka koyi a halin bayani muna roƙon Allah ya gafarta mana kuma kamar da kuke addu'a kullum muna fata yan uwa da suke cikin kada kada mu fara lafiya da cikin mu Allah ya ba su lafiya masu lafiya Allah ya kama musu lafiya kowa aka kare da sana'a da ilimi muna roƙon Allah ya tuka samu Allah ya kare da shi da fitina inda kuma amfani da wannan dama inda kuma samu kanmu mu yi ta addu'a mu yi ta roƙon Allah kuma Allah zai kare mu da ba mun bai san mata ne da jagora assalamu alaikum wa rahmatullahi